Ya gari. Allah ya taimaki mai gida. Ka samu ango kuwa? Yanzu ya kwace daga nan wajen. Zifi asina ne. Asina ne. Yunusa, ango. Allah sanya alheri kaji. An kwana biyu bai. Wallahi tallahi. Ya kake? Ya taro. Wallahi alhamdulillah. Allah sanya alheri. Oke kana samu. Ina ballawa. Kowa ya shiga. Wannan kansa. Gashi can kowa ya shiga. Kowa ya shiga. Juman kare Allah. Baka samo shi ba kai ma? Amma ya kwace ta nan wajen. Zai na yanka yi. Amiru Sayar. Aminu Sayar. Ya zo wani program a mutum Wai an saki mutumin sa kwaje ne. an sake shi an kaɗe da miliyan goma. A yanzu hukuma malam zai mana. Malam. Wai a darajar nan kai mun zan yi kaftar ta. Bang Abada, Bang Anggo.